Danna subscribing kana ku danna ƙararrawa domin samun sabon shirinmu da zarar mun ɗora. Akwai na kwana. An kai lafiya. Lafiya lawan Allah ya Wai kuɗi na ciki iyayen naka? Iya ciki bai tare ba. Ba wai ya magana gonan nan ne, ya ji ana tsinkin ta kuma ni ban jan ƙara maganin ta ba. to ma dai da suka yi min zancen ayo yaya na bi ƙarin min zancen ba ka gani ina nan ba inda nake zuwa. Wallahi ni ina nan ba inda nake zuwa kaga ba ƙwarin jiki. To da yayan naka zai fito shi yan iya mai zancen ni ba shi da kunya ko kaɗan baya jin magana ta. Zuwa ga yi wa Baya jin magana ta. ba ƙara yi wa wancan nan magana ba da an mai magana da sai yanzu da safan jin sani. To ka san me ka bari idan aka yi sallah na yi ma magana. To ba matsala. Allah ya ma albarka. Sannan je karama kukan kokare. To a dai kokon nan auta Gaskiya ni da inda ranu wallahi. to je ka na ce je ka tafiya kai to je ka in Allah yadda babu rai za a kaka gidan nan tunda baka da mutunci ba neman albarka A'a ka baba ka daina mai irin wannan, ni barin je in ma wanke. to Allah ya ma albarka Allah ma albarka. Kai da rahin kunya na biyo hanyar ba kowa a hanyar zaka kai zaka tsaya ko baka san ko ni waye ba da kai kana gani na biyo ina dan sayo a hanya wannan lalle maran nan baka san ni ba kai hanya na ran mutum ne ina lillahi yana ina daman wannan baya jin maganar iyayensa ya addabi mutanen unguwan nan to yau za ka gane kuskurenka. Nan da minti 30 in dai ruwa bai taba ka ba za ka ci gaba da rayuwa, amma in dai ruwa ya taba ka nan da sakon 30 za ka mutu, za ka ji za ka gani gaɓoɓinka ba za su ƙara aiki ba. To je ka in Allah yadda babu rai za a kaka gidan nan tunda baka da mutunci ba neman albarka ka. A'a baba ka daina mai irin wannan, ni barin je in ma wanke. To Allah ya ma albarka. Allah ma albarka. wallahi abin da na ji da bar Wai in dai ba da jiri ba ita ba yaron da take so. abin da take cewa kenan wani ya ma ta Ya ce ni ya zanta kafuri yake. Kai. la la la
Sorry, Yanda ruwa ya taba ne, ban ƙara mu ruwa. sorry. A to me ke mana? Yanzu gababin jikin na da sun dana aiki. Sorry ma. Ke yanzu mu dauke shi mu kai gida. Kai lungun su. Ya kuri amma kai dai ina sanar tsama ruwan saboda baba ya ce ka wankin kaki. To ake kai hauka da kwatsa mai ruwan. Kamo'i da aljani nan da minti 30 in dai ruwa bai taɓa ba zai ci gaba da rayuwa amma in dai ruwa ya taɓa yi bai sakon 30 ma zai mutu. Haka ma gabobinsa ba su aiki. Ni ko ku gani gun baban ne magafara. To assalamu alaikum ƴan uwana matasa. To ya zama fa dole biyayya ga ɗa a wajen mahaifinsa ko don mu samu albarkar iyaye. Sannan kuma iyaye dan Allah kullum a dinga mana addu'a Allah ya shirya mu ba wai mummunan fata ba. Wassalamu alaikum. Danna subscribing kana ku danna ƙararrawa domin samun sabon shirinmu da zarar mun ɗora.